kaga rayuwar nan sai a hankali. Allah wallahi sai a hankali. Bismillah. Bari in ɗayan taɓa, ka san biskit ɗin nan akwai daɗi. Wallahi to Allah. Kai shi wannan ga Bambo Clara wata da watanni bai gari ba tsarabar da ya zo mana da shi. Ba ɗan musulmi ba. Wallahi to bari na boye wannan abu yana zuwa zai sa mana rani yana zuwa daga gani Ribiribira famani ga ya ajibo gam ya shirya ya Ribiribira famani ga ya Bambo Babu bayya Ah, Assalamu alaikum. ya me volume कुछ नहीं Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh ya kai dan uwa. wa alaikum salam bayya lafiya normal wallahi wai kwana biyu an yi mutuwa ne na kan malamai ka kira a ina habba ba mutuwa abokin nan namu ne ai ya Kai bare! Allah Allahu akbar Kai aboki mayan matan nan shi to ka san wani abu ne bari in je nan dawo to wannan babu bayya famani ga ya ya ƙara lalacewa ba kwararru ina magana kina ta wani sauki. Malam lafiya kake kira na? To da farko dai na zo in ba da kyawun misalai tare da jigajigai ba don komai ba don ƙara ma daɓe na maku ba ƙarfi. Ban gane me kake nufi ba. Kin gane ko dan su baby ina yawan ganin ki a area nan kina dan zazzagaya kuma sai na ji gaba ɗaya irin kawai na faɗa din. So gaskiya ba wani abu ne kawai san ki nake kuma auren ki zan yi. Za ka iya? Kamar ya ba zan iya ba ki kalle ni mana. Na miki kama da wanda ba zai iya aure ba ne? Bayya ma abokina ya aure balle ni yanzu in ba za ki damu ba ma ki haɗa ni da iyayenki in turo na iyayen kawai a baje magana. To shi kenan tunda za ka iya ba da ma ka kawo baka nan ban waya ta zan yi magana da dadi na da abin da aka yi daga baya sai in kira ka. Ƙwarai kuwa samun ni ma yana da babban wayas. Allah wallahi nan su baby. Ina yawan jin labarin ki a unguwan nan. Ba na son auren mu ma ya dau lokaci. Ki ga da zan turo da iyayena kin gane kawai a watsa su kawai mu shiga daga ciki. Allah wallahi. To nan su baby sai mun yi magana. Nan su babe. Nan fa ta yi saurin fada ba. Yarinya kyakkya irin wannan kawai kuma karfayin jefan shiga ban kasa fita. Hazan an ce gidan mu gadan farin jini muka yi. Allah wallahi. Nasu baby sai mun haɗu. Da ka san ba ɗan musulmi ba. Abda hitorin jetun mera fata saniya ka haye. Abda hitorin jetun mera zabzab ka haye. nayi Assalamu alaikum. Ya ustaz ya kai ne. wai ya garin ne baba ya kwana Wallahi biyu bai ya albishirinka. goro Na samu mata aure. a daidai ke kai abu yayi Nan akwai wani ɗan fili da aka ban min kakata ta bani dama babana ne ya baje ya ban min shi. Saboda haka zan sa shi a kasuwa aure zan wallahi. Ba zan ƙara zaman goranci ba. to shikenan daidai kenan ai raye sunna kuma ai yayi Yes. wace ce Ah, Nancy baby mana. kai Nancy baby. ya gudulle Kwarai kuwa. ya fara Mun daidaita yarinya kamar hurul ini. kan nahi Nancy baby yar wallahi nahi Eh. in dai zaka yadda nahi kamar ya nahi. wannan yarinyar yar gudulle fa famani ga ya madagwale ya kai ne Bambo Clara. ka saduwa yayi wuya Bambo Clara. na gode ya ma Yau filare shekaru daga wagwan Lagos ɗin ne. jiya da dare Ni fa Bambo Clara zan daina kawo magana majalisar nan. lafiya Wai bayyane na zo da magana aure zan aure yar gudulle Nancy baby. wai A'a. bakin ciki yake ba kai tsaya ka ji Bambo Clara mu kakka je wai wani Lagos ka zo ka mana iskanci shi yaron nan bai isa a ba shawara ba shi ba za a ba ya gudulla fa ya fara shikenan dama an dade ana faɗi muna halinta kaga sai ka je gano mana Shikenan. ana ta mata shari amma kai mahaukaci ne
Malo fa yazo nan din shi take fa amma haka ta yi tsalle ta zabga mai mari. ƙarya kake yi nan take tsaya malo ba nan ba kaga komai sai ya shirya ya ƙarya. Assalamu alaikum ya ku ƴan uwana. Madagwal. Shawara zan baka. Ya mai gaskiya. Madagwal in zaka nemi abu ka tsaya kai tunani, madagwal kai bincike akan abin da kake so madagwal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nema mu ƴaƴan mu uwa ta gari. Gaskiya ne. Kai yanzu ka san gaibu ne? Kana da tabbacin ba ta gari bace ita? Ka ji ko? Kaga mutumin nan fa ina ganin shi fa da gemu fa na dauke shi mutumin Allah. Kuma yana nema ya kashe aure. Gaskiya ya gaya ma. Ai cewa akai fal ya kul kairan aule ya samu. Ka faɗi alheri ko kai Ko ka shiru. Wannan ɗaya iska ne ba zai ji shawara ba. Tunda ya haɗu da ɗaya iska gashi nan. Da Allah bambo kilara zo mu ware da Allah. Mu wuce wajen majalisar ne mu wuce wajen yan matan can. Ba zan iya tsaya wannan gaya yana gayin magana ba. Matansa nawa shi? Matansa biyu. Matan kabi yanzu dan fulani ma hudu yayi. Ko Musa baban wanka matan shi 3. To za ka haɗa hankalinka da na Yazid ne? Ni kuma ban fi ku hankali da tunani ba. Ka duba wannan fari jiya ya da ka Legas ba ka ga yarinyar da ya wuce da ita ba ko dan kwali babu. Shi yasa ni bar zan yi aure na ban zo na faɗi ba. Kawai aure na ne na wuce. Matanka ne ko baba na bai sani ba. Ni ma ba kaga. Inna lillahi wa Bayya inna ilaihi sai dai ka mutu raji'un. ba. Aure na da yar gudullan Allah yadda ba zai ma dau lokaci ba. Yarinyar nan fa na bata shekara ya fi 15. Wajen ka isa ka Kai ta ba. mace ba a mata ka kakkare na ta. Ina ƙara gaya ma kuma ka gama dagwal ka fi karfin indomi. Kai tunanin aure indomi ne ya wuce wasa. Kai da Allah mu tafi da Allah mu bar gurin nan. Ka san girman Allah bayya? Ido na idan ka a gidana in aka daura mana aure ba yana sare ka ba shege nake. Kuma daɗin daɗa ka san me ban bokula na? Gayan nan ya kuskura ne aure. Ya zo gidana zai ci ta tsotse. Lallazi zan ga ya gudun laga munafiki. Shikenan ka raba gaddama ta maganin shi. To wallahi sai na gaya mu mamanka. Ya gudun laka. Kana zuwa gidanmu zan sa a sare ka. Wallahi. Za mu yi maganin Ni mu. kadai ne zan ci abincin amarya. Mu je babbo kila. Ku dai mahaukata biyu. Ku kadai ne za mu ci abincin amarya. Okay. Allah shirya. Ɗaya ce bai ya ka kyale su. Ka bar su kawo su tafi. Bai fa san aure ba mahaukaci ne yaran nan. No. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. ba wai an miki aure ba daɗi soyayya ki zo ki baje jiki kina mai biyayya ni ban ce miki ba ba haka kika ganni ba kai ki sake ki mai biyayya kina ji na yi dai na yi bari dan laluban nan ki dinga yi kasan fulo idan ya kwanta ke ina ma za ki bace dinga kwanta miki akan fulo ki mai shimfiɗa a ƙasa shimfiɗe i baje i baccinsa da safe in zo in ga bedsheet ɗinki lui lafiyayye kina ji na ko to kuma sannan kar ki sake ki bada niyya idan shi da kin ga yana neman ya min rashin kunya ya tsayar min idan na zo gidan nan kar ki sake ki yadda ki ce ita ce fa gata na wanda wadda tafi kwatanta min in gani kwatanta insha Allah ita ce gata na kaka sake ka ga mamar to ai sai ki sa ya rena ni a haka zaki mai kwatanta in gani kar ka sake ka raina ta domin wallahi ita ce kadai gata na a duniyar nan yawa haka nake so ai sai in ci miki albarka ai ni ce uwa duk abin madaran nan ɗibo kawo min kina ji na ko man shanun nan na san ba kya cin man shanu amma ki ce kina ci ya kawo miki to tsaya kamar gasunan Assalamu alaikum. An ku kashe kamshi. Ko kamar uba. A ce wai sai da rana za mu kawo. Ina wani yaya? lafiya Ina gajiya. lafiya albarka lafiya Allah ya sanya alheri. amin Allah ya sanya alheri. amin Allah ya sanya alheri. Allah ya ba su zaman lafiya. Anti wayannan da yake gani aminai na ne abokai na ne. a to Ni ne nan Bambokla. Ni ne nan Bambokla. Jaci yarinya. sarki an zo kwaɗayi kenan Ta san na san ku Ta san ku gaskiya. Wallahi ta san. Ba ta yi ƙarya ba. Na san wallahi. Saboda na san taliya tana ta da waye ko. taliya to na ga alama kai baka gaya masa cewa fara ka ɗauke ta ba ai ba farin kanti bane duba ka gani fa ba alama baki a hannun nan nata to bari ka ji in gaya maka
baka isa ta fara maka girki ba sai nan da sati 2 zuwa 3. Ina kake ango? Na'am. Ango! Saurare ni da kyau da kunnuwanka kaji zan zayyano maka sharaɗan gidanmu. Na farko da safati take sha ka kaura. Karfe irin 6 na safe. To daga nan take fara cin abinci zuwa 8. Take fasa min ledar indomi ta zazzage ta tare da fashe min kwai kwara 5 kacal. Ba ta da ci. Nancy ba ci baka ga cikin bada Allah ne. Ba ci kwai 5 kacal. Da rana tana fashe min gwangwanin maltina kwara 3 kowanne ta zazzage mishi madara a ciki da dora. Anta abincin rana ba. Abinci? Ai restaurant zaka je ka fara siyo mana. Haba baiwa Allah. Amarya ba za ta mamijinta abinci ba. Kai bayya zai iya ki haƙuri yaya. Ba shi mana ba ya fara ce min yar iska ba? Oh no. Da girma na da mutunci na ka dinga ce min yar iska. Ya zan ce. To bari ka ji in gaya maka saboda auren Nancy na kaso aure na in zo in zauna tare da ita in yi sati 2 zuwa 3 sannan in koma gidana. An to yace ma ba za da ci za mu zauna ne. To ina zan haɗo ta da ƴar karamar yarinya tun da Nancy kaga guda nawa take ƴan nan ga kashi ko kwari bai gama yi ba. Kuma in zo in zauna dan nuna mata yadda ake abubuwa ko Nancy? Haka ne. Anti, ba dai sati 2 bane. Allah ya kai mu. In dai sati 2 ta ya zaki yage dai. Nan su bada in tafi gaɗe kaɗan bayan nan ya taso da gaba. Wallahi ba inda za ta yi tana tattara kayanta ni ma zan tattara na wuce haka nan kawai. A'a kai ina zaki je? A'a da Allah da Annabi bayya. Kar ka zo ka min haka fa. Anti ki zauna. Nan su ƙara maimaita min in ga yadda kika yi. Wallahi tana tattara kayanta zan fita anan gidan haka nan kawai. Za ki gama lafiya yan nan kin nuna min cewa bayan nan da na goya ki tun kina yarinya ba a banza ba. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Haba. Bayya ka ba hankali kar ka kashan aure ba. Shawara fa nake ba su dan ka samu zaman lafiya a gidanka. Yanzu ne ga dan abin da muka zo da kana ce. Kaza amarcin ta. Wallahi. Ai shi yasa ma na kori kawayen amaryar. Ni ce uwa ni ce uba to baraya ni ce uwa ni ce uba kuma na tsaya. Akwai magi a to sai kuma na ga kajin ba yawa wanda ai ta maka kwani ai wannan ya naga kazar kaɗan. Kaza biyu fa. Kaza biyu. Kai. Rike mu. Bayya kake kowa kake? Bari in gaya maka. Ni nan da kake gani na jajirtacciyar uwa ce Nancy na yi kokari da ita. Na wahala ma Nancy. Shi yasa na ki barin a rakota da ƴar karamar yarinya ina ita Nancy ma kashinta da bai yi kwari ba. Na ce ni da kaina zan zo na kaso aure na saboda in zo na kaso aure na saboda in zauna in nuna mata yadda ake abubuwa. Kai Allah ya sa ni ma ka aka shana auren. Ato. Kaga ba. Da alamu wannan zai iya kashe maka aure. Na ga alama. Wanga mutum. Dama ba so yake ba. So ka fita bayya. Bayya je ka. Mun waje da shi waje. Ba za ka yi ba. Kar ka tsara dawo. Kura shi waje. Kar ka tsara dawo. Ka ji bala'i. Ina zaman na ga nan yana nema ya kashe min aure. Ada gaban ki na ta faduwa ko? Da yayi wata tsawa. Wallahi kam. Nan su kala turai. Ya aka yi bango kirara. Ana nema a dora mijinki akan tarbiyya yana neman ya lalata. Ya kai shoci. Yanzu magana abin da za ka san ina ba da majalisa a ci a sha ta. To me kake jira kuma? Nan za mu bar naman kaza? Kamar ya. Nan za mu bar naman kaza? To ina ruwanka da nama naka ne? Allah ba na ce bayya ya je wajen Dauda mai nama a karbo kaza biyu ba? To ku karbi da ya kura ba. A sa yaji. A sa ina son yaji. Amma ɗaya da kace a Sai ka fito kenan. Ba da mu. Ka fanci dadin ka ba. Aha. Allah. ko kuma i kawo tale-tale ko? Da ɗan gefe-gefen ragon nan. Gefe-gefen ragon. Ta ki shige da ita. Nice baby. Nice baby. Nancy. Wallahi. Nice baby. Nice.
Ina za ka shige? Ina za ka shige bawan Allah? Kana nan su baby kana kokarin kagabawa cikin ɗakin mata aure? To ba ni ne mijin ba. To dan kai ne mijin me ya amfanin kaso aure na da nai? Ai yanzu ciki zan koma in je in yi daurin kirji. In baje mu ci kazan nan. Kai kuma ka tsaya daga nan. Ka san sati 2 ce zan yi ba da baya. Yanzu ce nan tsaya zaman jira ce. A'a. Na zama mai gadi. Damo sarkin haƙuri je zauna can wurin in mun gama cin kazan aka kawo muku kashi shuwa ai akwai karnuka a can layan ko a watsa musu Allah ne ya albarka ayyo dan i zauna daga can ya aje anti in daya kenan anan ni naga aure naga aure ba kullum ba ni wannan restaurant duk ga yana gida ya cika da take aure kala aka aure shi akwai damuwa ba kadan gaje kun sai yayi sai na ji kamar kana magana ko a'a ba wani magana da ni anti nan sibiri ya na ganki da bokiti wallahi bayan gidan ne sun yi da shi ne na kawo maka kadan wanke su sun yi da kuma na ga tsakar gidan nan ma ya dan yi da shi da an dan shasha da kai ai baki yaran tukunya ko ba matsala kake da Nancy baby Malak Aliyu Allah ki. Ajiyanti. Wai za ta ko shara ba za ki rage mun ba. Allah sarki. Ina ni ina shara. Ai saboda tausaya ma biyayya aure da kake yi. Shi yasa in ka gyare mata kan gado ba na zama nake zama a falo kan kujera abina. Haka. Ka san zamanin annabawa. Annabin Allah da kansa yana taya iyalansa aiki ko danganin farin cikinsu. Haka ne. To kai ma lada kake samu kaji? Koyi na ji amma ni ina cin ubana wallahi. To shikenan Ali. Ka dan share mata can wurin idan ka dawo daga ɗiban ruwa. Duk da ba a wanke-wanke a can wurin sai ka wanke mata wurin shi ma. Allah zai yi albarka. Kamar yau ne wata ɗaya na wuce na koma gida ne. Anti wata ɗaya kuma ba sati biyu muka yi ba. To kora ta kake yi kenan. Ni na ga aure ba na cin uwana wallahi Nancy baby ya ne ha to ga wanki kuma kamar ya in ba za ka iya kiwa ba sai ka je ka ba mai wanki ko amma dai gaskiya magana yanzu fa kika sa ni shara kika sa ni wanke wandaki ai da dai zama aure ne a wanke su dan Allah su da sun yi datti sosai haka me faru kuma dariya ne shi hana dariya shi Allah dariya ne ai yanzu idan ka kira sai zama matsala saboda yana da sabon aure kan sai taliya bana gwal yawwa ban moki lara lafiya ai gwara da Allah ya kawo ka me ya faru kai da nake tunani kana nan kayi kiba ka kumbura ya gaba ɗaya sauke ke lafiya to aban nan yi jikin kaga tunda ne auren nan ni ne shara wanki abinci ma fa yana je restaurant nake siyo a fan kawo ba za a dafan abinci a gidan ba kuma an kawo wata yayarta ta zo ta yi kane ta ki tafiya kullun abinci yana tafi restaurant nake siyo ba sannan ka duba ba ka gani ba kullun da safe ta ha madara kwai 10 take fasa yanzu dai ni gaskiya magana shawara ya ustazu a wannan gabar dan annabi ka wa'azi ni yi min wa'azi dan wancan karan kaso ka min na taka ma burki Allahu akbar kabiran bawan Allah haba madagwal
mai dagwale da kaga duk shawarar da ake bashi nan ka ya riga ya dasha shi. Haka ne. Ka ce kai ka je ka gani ba za ka tsaya kai bincike ba madagwal. Yanzu kaga inda ka jefa kanka duk inda za ka yi aure kai bincike madagwal ka nemi gidan da uban ya fa karfin gidan ba gidan da uwar ta fa karfin gidan ba. Amma madagwal sai da ka ce kada kai auren nan ka ce a'a mu fa kai ne. Madagwal yanzu sai kai nasiha sai ka tsaya kai tunani in za ka yi aure ka rika bincike sai ka ce a'a kai ka gaja. Ka gaja. Ni ko na gaja na ja kai na bala'i. To Allah kiyaye. Kamayya kai dama ga wanda ya ja min nan ne auren saboda haka kai ka san ban isa aure ba me yasa ka banni nayi baka isa aure ba yarinya da ka girme da shekara 15 kamayya ni yanzu so nake a sake ni a sake ka kuma no